faruwa. Alhayya alƙayyumu tabaraka wanda bai mantuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ta ta'allaka kan samun muku sababbin update na mawaka wanda muke da su a wannan zamani. Hakika yau ma wannan tasha ta mai albarka ta binciko muku wata sabuwar waka wacce Nura M Inuwa yake shirin saki a cikin wannan shekara ta 2025 mai suna Rayuwa. Hakika kun san Nura M Inuwa shi ma fasihi ne kuma gogegge ne kuma gwarzo ne inda fannin waka ne wacce ta danganci faɗakarwa da nishaɗantarwa da ilimantarwa har ma da sosa rai wato fannin masoya. Shi yasa naga ya dace na kawo muku wannan sabuwar waka ta Nura M Inuwa mai suna Rayuwa. Hakika duk wanda ya san yake a cikin wannan gida na mai albarka na official Ado Gwanja TV ya san ba dare ba rana muke kawo muku update akai-akai. Yadda za ka kasance a cikin wannan gida na mai albarka shine ka daure ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa yadda da zarar mun yi update mun ɗora insha Allahu za ka gani. Bayan nan official Ado Gwanja TV ta tsaya ba, tana kawo muku dukkan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin Kannywood kama daga kan labaran Kannywood da ma labaran jaruman kansu gabaki daya. Shi yasa na gaya muku ku kasance da official Ado Gwanja TV. Yadda za ku kasance a cikin wannan tasha ta mai albarka shine ku daure ku danna mana alamar subscribing da liking da sharing da comment yadda yan uwa za su amfana. Shi yasa na ce in dai kuna tare da official Ado Gwanja TV ba za ku rasa update akai-akai ba. Saboda haka update din da wannan tasha take kawo kama daga kan gwarazan mawakan mu manya-manya kenan. In muka ce haka muna nufin irin su Naziru Sarkin Waka, Nura M Inuwa, Ado Gwanja, Hamisu Breaker, Kaji Masoya, ga irin su Salim Smart Auta MJ, irin su Auta Waziri, ga irin su Asnanik, duk dai mawakan da kuka sani. In dai kuna tare da wannan tasha ta mai albarka ba za mu bar ku a baya ba. In kana buƙatar full na wannan waka ta Nura M Inuwa sai ka garzaya cikin page ɗinsa na official Nura M Inuwa, anan za ka samu damar ɗauko full na wannan waka insha Allahu. Kada a manta a danna mana alamar subscribing da liking da sharing da comment yadda yan uwa za su amfana da official Ado Gwanja TV.